يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda a cikin ikonsa da kaddarawarsa da baiwarsa ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka yammaci na juma'a dare na asabar yau muna 18 ga watan al-muharram watan Allah shekara 1448 wanda ya dace da yau muna uku ga watan bakwai shekara 2026 idan tarihi ya inganta haihuwar annabi isa ɗanna na maryam muna yin karatu a kowane mako a cikin littafin riyadus salihin min kalami sayyidul mursalin a fitar turaren na haka nan adam fitar da shi ma'ana dausayin mutanen kirki daga kalaman shugaban manzanni a ne muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'ana lambu ta mutanen kwarai lambu ta mutanen kirki daga zancen annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam za mu tashi babi na 33 a yau babi na 33 a cikin littafin riyadus salihin malin ya ce idan muka manta ba a satin da ya gabata mun kanta dogon hadisi kuma na wata shimfiɗa wadda bai kamata a ce mun wuce ta ba mu yi ta ba inda nake cewa ina wanda ke da iyaye ko sun mutu uwa ko uba ya zo ga darasi mun yi darasin sai lokaci ya kore muka dakatar da karatu ban fitar da natija da ke cikin ko in ce matsala ko fa'ida ko fawa'id a cikin hadisin Jurayj idan mu kuma mun karanta hadisin Jurayj wanda manzo suke cewa babu wanda yayi magana a cikin zanen goyo illa mutane uku mutum na farko annabi Isa ɗana na Maryam alayhi salatu wassalam mutum na biyu sahibi Jurayj yaron Jurayj waye Jurayj hadisin mun karanta mutum ne wanda Jurayj mutum ne mai yawan ibada saboda yawan ibadar shi sai bar mutanen garin su ya koma gefen gari yayi bukka yana ibada yana bautan Allah ya kyale mutane wata rana mahaifiyarsa mamansa ta je wajen shi domin tana son ta gan shi ta ziyarce shi da ta je wajen shi sai ta kitibis aka yi rishin sa'a ko aka yi sa'a Jurayj na ibada yana bautan Allah sai ta kira sunan shi Jurayj sai ce ya ubangiji na sallata ko mamana ko sallana wani zan zaba sai ya zaɓi wani ci gaba da sallah ta wuce washe gari ta dawo ta sake ta same shi shi ma yana sallah ta kira sunan shi Jurayj bai amsa ba sai kawai ya ce ya Allah sallata ko mahaifiyata sai ya ci gaba sallar shi har na uku zuwa na uku ta same shi a haka din kuma sai ta ce ya Allah kar ka ɗauki ransa sai ka hada shi da jarabawa mata karuwai to kuma kun san abin da muka karanta a cikin hadisin akwai wata mata cikin bani Isra'il kyakkyawa ce a wata ruwa an ce karuwa ce cikin karuwan bani Isra'il ta ji ana ta ambaton Jurayj da ibadansa sai ta ce zan ko jarabce shi zan nuna muku wane ne shi sai ta je ta bijiro da kanta zuwa gare shi domin ya zina da ita ya ce ba zai iya ba sai ta samu wani makiyayi da ke wucewa ta bakin kofar bukansa ta wajen layin bukansa ta inda yake sai ta bijiro mata da kansa da kanta wurin shi warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsiha da kanta sannan ta sallame shi sannan ya fasikanci ya yi zina da ita ta samu ciki ta zo ta ce cikin nan na Jurayj ne bayan ta aihu a kawo yaro Jurayj ko
aka je aka same shi, aka yi mai duka, aka ɗaure shi, aka kamo shi, aka rusa wurin ibadansa, aka kawo shi falon sarki. Ba nan da Allah ya taimake shi ba, Allah ya ba shi dama ya sallar raka'a biyu, ya nemi a ba shi dama ya sallar raka'a biyu, sarki ba shi dama. Bayan ya ida sallar raka'a biyu, ya ce ina yaro, aka kawo yaro, ya zunguri cikin yaron, ya ce ya kai yaro, waye mahaifinka? Yaro ya ce wani mai kiwo ne. Daga nan suka zo suna sumbata Jureji. Muhalli shahid a cikin wannan, ku duba Jureji ku gani fa me yake yi? Sallah yake ta nafila, amma saboda me ya saba mahaifiyarsa, mama ta kira ki amsawa, da ta yi mai baki, mummunan baki, da ta yi mai mummunan fata, mai faru sai da ya ga abu. To wannan darasi ne gare ka kai ko ke da mama za ta kira ki ko ta ce ki yi ko ce ka bari, ko mama ta yi kuka a kanka, ko mama ta yi kuka a kanki, ko baban ka yi kuka a kanka, ko baban ke kuka a kanki, ko ka zo ka daga ma baban murya. Wannan fa sallah yake yi, sallah. Amma tunda sallar nafila ce, a ka'ida ya kamata ya janye, ya sallame sallah domin ya amsa kiran mama. Ya kamata ya janye ne, ya kyale wannan sallar tashi ya amsa kiranta. Amma da bai yi ba, mai ta fara ta ce ya Allah kar ka kashe, sai ya haɗu da matsala ta karuwai, kuma abin sai da ya faru da shi. Saboda haka babban darasi a wannan hadisin shine duk wanda yake ɗa, in iya yana da rai, to ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa ya nisanci duk abin da za su yi fushi a kan shi kafin su bar duniya. Kar ka fusata musu, kar ka zo kuma ka yi abin da zai ja musu zubar da mutunci. Mun karanta wannan lokacin muke tafsiri da mata, da muka karanta littafin abin da mai sunan shi, wannan abokan tarbiyya da muka karanta da mata. Wannan littafi ne shamil, wanda lokacin da aka yi walima aka zo da shi. Daga cikin abin da a haƙƙin iyaye, ɗa kada ya ɗauko musu magana. Kada ka zo wata rana a ce kayan wata yarinya ciki, ka ɗauko kuma iyaye magana, ka samu su bakin ciki. Ko ka ɗauko hanyar shaye-shaye, babanka ko mamanka ta ganka kana shaye-shaye, ka ɗauko mu kanka bashi. Ko sata, ko wata fitina, ko wata sana'ar da ake Allah wani da ita, uwa ba ta so, to Allah ma baya son wannan sana'a. Dama ai hadisi ya tabbata ridallahi fi ridal, yawwa, yardan Allah tana cikin yardan iyaye biyu. Duk abin da kake yi, in ka sa Allah ya da kai, to iyaye su yarda da wani abu, kuma ko da su yarda da abu, to ka sani sai abin da Allah yake so. Wa sakhatallahi fi sakhatil walidain. So aka mu da muke mu kiyaye. Kuma wannan fa haƙin iyaye ba wai sai wanda iyayen suke da rai ba, har wanda iyayen su ba sa da rai. Dole ne a matsayinka na uba, a matsayinka na ɗa da aka haife ka, iyaye na da haƙƙi a kanka. Wani ya ce min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene haƙƙin iyaye na a kaina bayan sun bar duniya? Manzo Allah sai ke cewa ka rinka sadan musu da zumuncin da baya saduwa sai da su, sannan ka rinka girmama abokanansu. A matsayinka na ɗa, babanka bai da rai, mamanka ba ta da rai, tana da ƙawa, yana da aboki, ka san abin da yake ma abokin a da lokacin da yake da rai, sai kai mai. Shi ma wannan yana cikin sada zumunci. Wata na ka je wajen su, wata na ka ce da Allah gogo dan turo min da akan lamba ɗinki, a matsayin ka na ɗa sai ka tura mata 5,000, 3,000 kaza ka ce wannan na tura ne, mama na tura ma, daga mama ne wannan. Sai ta tura da mamanka, sai ta zubar da hawaye, sai ta mata addu'a ce Allah ji kanta. Haka ake son ɗaya taso. Ka zamanto Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda, dan abokin Umar dan Khattab ne gani, dan abokinsa Abdullahi dan Umar da rawaninsa mai kyau kan jaki zai je aikin hajji, ya gansa ya ce zo, suka gaisa da shi, ya tabbatar da dan abokin babansa ne Umar dan Khattab, ya bashi rawani, ya kwance rawani ya bashi, yana kan jaki ce hau. Mai da suke tare da Abdullahi suka ce ya kai Abdullahi, ai wannan ba wani ba kauyen mutum ba ruwansa, ko ƴan sallallahu ka bashi, in ka ba kauyen mutum in naira 50 su sababbi sun isar da masa. Sai ce ina, kun san kowa ne wannan? Dan abokin babana ne. Saboda haka daga cikin abin da manzo Allah ke cewa da ya sadar shine wudda abihi, soyayyen baban shi, ka yi kokari ka sadar da ita, ka ta yanke. Saboda haka da ko diya
wallahi ki kiyaye ranar da duk iyaye suka fushi da ke sai kin ga wannan a cikin rayuwarki. Ranar da duk mahaifin kai fushi da kai sai ka ga wannan a rayuwarka, ko ka so ko baka so ba. Me zai kawo maka sauki? ka je ka nemi gafararsa. Baba mun yi laifi, mun yi abin da ba dan Allah a yafe mu, dan Allah a gafarta mana. Yace na yafe maka, Allah maka albarka. Wallahi in ba haka ba ko sai ka ga wannan a cikin ƴaƴanka. Kuna da labarin mutumin da yake jinyin mahaifinsa bai da lafiya, ya yi jinya ya gaji, ranar da sai ce shi fa ya gaji, sai ya ɗauki baban zai je da shi. Baba ya ce ina za ka je da ni? Ya tsallaka ya yi tafiya mai sai ce ina za mu je? Ya ce baba na gaji, ina son in je in yanka ka. Ɗa zai yanka baban shi, sai ce dakata, kar ka yi kana nan, can ni yanka babana, ka je can ka yanka ni. Kun gane karatu? Can ni yanka babana, shi baban da ake sa a yanka saboda an gaji shi ma ya yanka baban shi ne. Saka ɗa yanzu ya kamata dinu duk abin da kai babanka in ka yi sakaci ka sa babanka kuka, kai ɗanka sai ya mare kai sa ka kuka. In ka yi sakaci babanka ya hawaye saboda kai kuka za ka yi hada daga murya. Mafi yawancin yaran birni suna samun iyayensu tension sosai a rayuwa, har iyaye suna fama da heart attack har su mutu. Yaro an yi mai hidima tun daga nursery school, primary school, secondary, jami'a, a wahala da shi, amma ɗan gab ɗin da aka samu kafin ya samu aiki ko kuma daga jami'a sai samu yago abokane sai kuma shaye-shaye. Baban na ganin yana karatu a shaye-shaye yake, sai ya dawo mai cikin gida ya lalace, sai baban ya ji wani iri, sai ya ji wani zuciya ta wani taso, daga nan ya samu babansa ciwo, sai illa masha Allah shi ciwon ma zai kashe shi. To kai ma ka jira sai an yi maka haka. Kaga uwa malam tana fama da yaro ya yi karatu da na zamani da na addini, yaro ya ki. Wani yaro ya mamaman shi sata, da ta aje ba halin ta aje sai sace mata. Wani yaro zai zo ya ɗauko kayan wa'ansu, wani yaro zai zo ƙannansa sun shiru sun gane, amma shi yana nan ya ta hauka. Shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, sare-sare. Uwa ta yi fushi, ta yi kuka, ta gaji, kai ma sai ka yi. Akwai labarin da wata ɗaliban wata malama ta ba mu labari a nan wurin ne ko a can masallaci, tana magana akan tarbiyya. Iyaye su kiyaye bakin da za su yi, wannan daga cikin darasi kenan. Kai uwa, ke uwa ko uba, ka san maganar da za ka faɗa ma yaro. Duk yadda yaro fusata ka yi kokari ka ce Allah sa albarka, Allah mara yau ka albarka. An ce wani daga cikin magabata, daga cikin malaman haram, an ce daga cikin abin da Allah ya taimake shi zan malami na haram, addu'a maman shi. In yi laifi sai ta ce Allahumma ja'alhu lil muttaqina imama. In yi laifi ta dan duke shi ta ce Allahumma ja'alhu lil muttaqina imama. Ya Allah ka sanya shi gaban masu tsoron Allah, jagorar masu tsoron Allah. Ka san ku tsoron Allah ya kare ka je Saudi ko to yana baka sallah. An ce Sudais, wasu ka ce Sudais. Addu'a maman shi. Saboda haka iyaye shi yasa ai manzo sai faɗa abubuwa guda biyu tun daga nan duniya ake saka su. Wanda ka zalunce shi tun a nan duniya, wala duk waɗanda mutane suke ta zaluncin nan da na sama da na ƙasa da talakawan da ake haɗa kai da su da waye wala duk sai sun gani tun kafin su mutu, wallahi tallahi. Sannan kuma addu'a iyaye iyaye in dai har suka yi maka addu'a an gama. Kai daga cikin fa'idar ma mutum ya zama to biyayya da iyaye, idan kana biyayya ga iyaye ma malam da kai addu'a an karba. Na ran sai in kaga wanda ke ma iyayensa ladabi da biyayya, yana ma iyayensa ladabi da biyayya, ko tana ma iyayensa ladabi da biyayya, wallahi ka roke shi ko ka roke ta taimaka addu'a, Allah zai karba. Mun karanta hadisi, mun karanta a cikin tarihi wayar karni. Dan menene Umar dan Khattab, Umar fa khalifa na biyu, dan aljanna na biyu a duniya gaba daya. Amma manzo Allah ce in kaga wayar karni ka roke shi, mu roka maka Allah gafara. Kuma haka aka yi Umar ya roke shi, wai su karni fa shi bai gaba annabi fa, wai su karni. Amma saboda ladabin da yake Muhammad suna wurin Muhammad suna yana taimaka hidima, Muhammad ba ta lafiya, in yayi yunkurin zai zo jima za ta ce ka banna haka sai fasa. Sai yayi yunkurin zai zo jima za ta ce za ka wuce ka kyale ni, wa zai kula da ni, sai fasa. Wannan ya samu matsayin da in yayi addu'a an gaba. In kana son da kai addu'a Allah ya karba, kana ma iyayen ka hidima to an gaba. So wannan matar ita a nan garin wannan ya faru, wata mata ke ba labari, wata malama ke ba labari. Ɗanta kafin ɗanta ɗan ƙarami ya mata laifi tun yana ɗan ƙaramin yaro, ta ce Allah wargaza ka. Irin matan ne wanda ba addini, wai Allah wargaza shi. Sai da ya girma baban ya rasu, mijinta kenan, baban yaron ya rasu, yaron ke ɗauka hidiman gidan.
kuma kafinta ne, sai da ya hawa yana buga rafta sama sai ya faɗo ya tarwatse. Allah ya tarwatsa shi, Allah ya wargaza shi. Addu'a waye mama tun yana dan karami sai tasiri. Shi sanya iyaye ku daina yadda kuna sakaci da addu'a ayyanku, ku ta musu addu'a tun da ake da ciki, kai tun kafin ma ke aure, tun kafin kai aure ka taro ku rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Addu'a ke in kai aure kai ta addu'a, Allah in zaka ba mu da kaga alama ta ta ba samun laulayin ciki, Allah ka ba mu nagari, in ba nagari bane Allah kada ya zo duniya, kai ta addu'a. In an ka haife shi kai ta addu'a. Annabi Ibrahim ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sanya ni in zama to mai tsaye da sallah din da zuriyata, Allah karba min addu'a na. Saboda haka wannan hadisin na Jurayj abinda zamu fa'idantu cikin shi duk yadda to ya zaka iya ba su da rai, baba ya rasu to kai ta yin aiki alkhairi, in san samu ne in Allah ya baka dama kai min baba sadaqatul jariya, gina babanka makaranta dan kareriya, ɗauki nauyin malamai su yi karatu ka rinka biyan su duk wata, ka biya su kuɗin shekara 2, 3, 4 duk lalata kai babanka, gina gidan marayu ko gidan gajiyayyu ko gidan baki mutanen kirki malamai, ka ce sadaqatul jariya ga babanka. Abinda laraba suke kenan fa, suka wuce mu. Ka san wakafi yafi amfanin sa yana da yawa sosai. Ka bude shago ka ce wannan na baba ne, waqafan lillah. Dan me zaka an kawo alqur'ani daga Saudi suka ce waqafan lillah, wannan ne dauke nauyi. Waqafi ka ce ka ba da shi waqafun li abi kawai, ka ce wannan kawai waqafi ne babana, ka ce wannan waqafi ne mamana. Sannan kullun ka ta musu addu'a. Dan kirki ko iya yana da rai ba ma sai sun mutu ba, dan kirki bai sujada ya sallah guda 5 ko ya sallah raka'a 2 ko 4 bai ba masa ba wannan addu'a ba. Kai in kana son ma kaga wanda ya kama hanyar arziki, wanda ke ba iya sa addu'a a cikin yake ma iya sa addu'a ko suna da rai ko ba su da rai. Wallahi wannan Allah ya faɗa cikin suratul Isra'i, me yake faɗa ma cewar ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني. ka rinka cewa ya Allah yadda babana ya tausaya min, inda babanka bai tausaya maka ba da yanzu ba kai mutum ba, da ka mutu. Tausayinsa ne ya tsaya ya kula da kai, kai wannan kai makaranta kai wane ne haka za abin da ka zama. To ka rinka bai addu'a rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Inda mahaifiyarka ta galawa da ta danne ka ta haife ka, kuma in ta danne ka ba mai zuwa ganewa ko akwai mai zuwa ganewa, kawai za ta hanci ne da baki sukon biya yawa shikenan ka mutu. Akwai wata yarinya wallahi da mamun ta ce mata wallahi inda ta san abin da za ta yi mata kenan a rayuwa, wallahi da ta san da ta danne ta mutu. Sai ta ce jama'a yarinya ta mutu, wa zai gane? Ba a gane ba. Amma ta yi hankulin tumbudinka, ka hana ta bacci, ka hana ta kwanciya, ka hana ta kai mata abubuwa. Na rantse da Allah wallahi in kuna sun gama lafiya, na faɗa babanka ko tambele yake yayi shaye-shaye kama abinka kai ne naka ne ba, baka da addu'a alfahari sai shi yayi shaye-shaye ya sha giya kama abinka ka je ka aje cikin wuri kai mai wanka ka kwantar da shi, wallahi tallahi babanka ne. Kar ka yi saka cikin babanka haka, ba a nuna wa iyaye da yatsa, ba a nuna musu yatsa duk yadda suka kasance. Kai ko kafure ne iyayenka haramun ne ka zo ka nuna musu yatsa. Ku rabu lafiya, ko kafire ne ku rabu lafiya. In sun ce zo kai da coci zai kai su coci, kana da moto dauke ta kai da coci, to na gama sai ka ci ganin zuwa mama ka dauke ta, me kike bukata ba ta kai ta addu'a kuma Allah shirye da ita zuwa ga addini. In ta ce kai mata addu'a kaka ce ni ina musulmi ba ya mu iya haka. In ka daga mata murya Allah ce wala taqul lahumu uff, wai wani kalma uf ita kalma ta karshe wajen nuna damuwa fa shine uf, ina kai da Allah. Kuma ba za ka san wannan ba sai in iyaye ba su lafiya ko in sun tsufa, wallahi tallahi malam. Kaga in iyayenka ba su lafiya kana jinyar su ko sun tsufa, sai ya ce maka kawo min kunu nake so, sai ka je an haɗo kunu da ɗan zafi ya ce haba kana sai in kona harshe na ne, sai ka je ka samu sai ka ce to ni karamin yaro ne ya za ka yi haka. Wala ta kullum ka ce ya hankuri baba ya hankuri bari a je a kawo. In kana son sai ka ce to ka ɗauko guda biyu, ga mai sanyi ga mai zafi wani kake bukata. Ke ta addu'a kuma lafiya. Wallahi jama'a ina faɗa muku ku ne matasa, iyayenku na da rai arziki Allah ya muku, ku yi kokari iya kokari ku nuna musu ku ɗalibai ne kuna zuwa wurin karatu.
duk yadda mamanka take da matsala kilin mamanka na shiga bokaye yi kokari ku rabu lafiya kar ka mata tsawa kan dan kai ka gane suna ka ce mata ki ni ba kina wannan abin da kike shirka ne ki zama shirka arniya ba a faɗa mama haka. Annabi Ibrahim ya yi da baban shi ku dubi da yake baban sa wa'azi ya abati lima ta'budu ya abati inni ya abati la ta'rim ya abati ya baba yake faɗa karshe me faru ba ga albarka ba. Annabi Isa wa barran bi walidai ana son ka zato barran li walid barran iya biyayya kawai kai manzon Allah sun ya faɗa yake cewa ɗa ba zai taɓa bi iyayensa ba sai in ya samu iyayensa suna kan bauta suna bayi ya intar da su daga bauta haɗi zai biya su. Wani mutum ya haɗu da Umar ɗan Khattab a aikin hajji yana ɗauke da mamansa aka faɗa tun daga ƙasar su ya ɗauko ta yana tafi da ita a kafaɗa yana ɗawafi ya ce Umar ɗan Khattab kaga na biya ya yi ɗawafi da ita ya je sa'ayi ka je sa'ayi ga da ake wahala ya ce na gan bin mamana ya ce wallahi ko nisin naƙuda ɗaya baka biya ta ba ka je leburun ka ga abin da ke faruwa ka ga da mata ke tsine mu mazajinsu don za a samar da kai mamanka ta tsine mu babanka tana ce Allah ya saboda zafin wannan naƙuda duk ta yi kowa an yi wannan wahala da shi dukkan mu nan ba wanda mai saurari da bai san da ce shi ma an yi wannan wahala da shi me kai mamanka me kake shirin yi ma mamanka me kake shirin yi ma babanka ka yi kokari ka yi abin da za ka faranta musu dare in iyaye na bukatar kai karatu duk duniya ba abin da za ka sa a gaba sai karatu ka tsaya kai karatun nan haikan karatun nan kuma in na boko ne tsaya sai ka nuna musu kai ɗa ne duk abin da ya shagatar da kai wani ya zo ya bata maka lokaci wata zo ta soyayya ba wannan ke karatu muke muna son faranta mu iya mu dare idan neman kuɗi ne ake so je ka nemi kuɗi na halas ka ga abin da Allah zai maka albarka. Wannan shi yana daga cikin matsalolinmu a wannan lokacin wallahi rashin biyayya ga iyayenmu. Na sha faɗa mu kun gani yanzu mama na dare ko har yanzu zan kashe kuɗi na in tura mata in sai mata abin da nake gani kai akwai lokacin da kiwon kaji sai na sa aka soya min kajin tura mama na kaji daga nan da tura shi zuwa Nijar ta ce na mamu gani kaji ne da muke kiwo ta ce Allah saka alkhairi Allah ya albarka. Kuna ganin inda ba mu gama da su lafiya ba ko isa ku zo ku taron nan wurin a zo ana sauraron mu mai san albarka ya bi iyayensa in sun rasu ku taya su da addu'a Allah ka zikan babana Allah ka gafarta masa ni tun da mahaifina ya rasu ban taɓa yin sujada ba a ce na yi sallah complete sallah daga farko zuwa ƙarshe ban yi ma mahaifina addu'a ba kai in ma nin manta sai in kamar ni sallah ma ta yi wallahi ni haka nake shi a ce yau in yi sallah ban yi mahaifina addu'a ba zai ba saboda haka dole ne ku dage dole ne mu dage wannan hadisin abin da ke nuna kenan uba ya san abin da zai faɗa ma 'ya'yansa uwa ki san abin da ke faɗa ma 'ya'yanki kina ganin wasa wasu ka ce tsinannen yaron nan mai shegen kai zai fa zama mai shegen kai fa Allah wallahi banzan yaron nan ko rago ba a ce mai yaro ragon banza to sai ya zama ragon banza kaga ce mai haka ba mahaifiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya taso da ya fara faɗa da yara da ya dawo yana kuka mai ce masa kun rajulun ko ma ka zan namiji dage haka ake ce mai yaro amma ka zuka cin mai banza shashasha dan iska yaron nan mai shegen kai to kin cire mai albarkar rayuwa amma Allah ya maka albarka Allah shi ya min da kai ki tashi da dare in yana wani abu ki ta kuka ki zubar da hawaye Allah yaro na yana sai lalace Allah dawo min da shi in kina son yayi karatu alqur'ani ki ya Allah ka sanya ma yaron nan san alqur'ani fiye da komai a rayuwarsa kiga abin da Allah zai masa Allah shi yadda mu to mu shiga cikin sabon babi alaikum assalam amin ba cikin hanyar tarbiyya ba duka a ciki in kaga an yi duka to yaro ya wuce shekara 7 kuma shi ma akan sallah ne in ya ƙi sallah amma dan yaro ya zo ya bata miki da 500 kin aika shi wurin sayayya ya bata da 500 ba ta ka duke shi ba manzo Allah bai ce a duke shi ba an ce ai duka ne in yaro ya ƙi sallah in ya wuce shekara 7 in ya kai 10 ko manzo Allah yake cewa bai wan muru abna'akum li salati li sab'in ku umarci ƴaƴanku da yin sallah suna shekara 7 wadribuhum alaiha li 10 ku duke su in sun kiyin sallah su kai shekara 10 wa farriqu bainahum fil madaji ku rabu tsakanin su jin kwanciya ba wanda yace a duki yaro dan ya bata da naira 500 ko 1000 wallahi mata ne wanda suke da wannan masa in su fara duka sai ka ji kamar da yake kuka musamman in kuka samu matsa da ita
to yaro na wata dan laifi karami musamman kai wannan lemu za ka kai wannan lemu za ka ga mata da yaro ya laifi to kanka za a sauke sai a soke kan yaro a zage shi saboda kai ka ja haushi to iyaye su gane ba haka ake ba ko ki rufe daki a ko wata rana da wata mata ta zo yaron ta yi mata laifi ta rufe daki wata ta duka shi ba wallahi malam to irin wannan in shi ne ya zuga ta sai ci mata doko ga wuka nan caka miki huta ko ya mutu ki huta ko ce doko jona mai wani ta ko doko wani abu shi dan ne kake yadda kina irin wannan wahalan kawai wai dan saboda tsabar rashin tarbiyya rashin da lalacewa da zuciya ne naki wai sai ki rufe ma yaro daki ke ta duka shi ki kadai daga ke sai shi to shi zaki wuce ai sai ki yi wannan kuma wallahi in kika sai an kai ki prison Allah kiyaye na'am to bari mun fara karatun nan to bismillah to shi ke da malam baka na'am dabino bai kare ba dausayi ne aljanna a wannan ai ba wani iskala a ciki shi wancan dabino ne cewar dabino ne da mazasin ya zo ya kamo an nuna mai dabino aljanna da ya gaishe kyakkyawa zai ciro haka sai aka kautar da shi saboda idan ya ciro shi ya zo da shi duniya har duniya ta kare ba zai kare ba domin shi abinci aljanna ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin nar shi abincin aljanna da inwar bai karewa har abadan abada to sai kace to an ce ba zai kare ba in yanzu da to gashi mun za Allah ce kuma ita roda dausayi ne na aljanna ka san me dausayi kasa dausayi wani abu ne na kamar ni'ima daga cikin ni'ima aljanna ai ita roda ba aljanna ba ce an ce dausayi ne daga cikin dausayin aljanna ana nuna maka daga cikin alamomin abubuwan da Allah ya yi ma Madina ya yi masallacin manzo Allah akwai wannan roda kyauta ce Allah ya masa saboda ba aljanna ba ce aka dauko aka ta Madina ka gane yawa wallahi ta'ala ma da ce babul mulatafatal yatim babin da zai bayani akan tausayawa maraya ko marayu a tausaya musu walbanati da 'ya'ya mata to ina masu kururuta 'yancin 'ya'ya mata to ga babi 'ya'ya mata albanat 'ya'ya mata a tausaya musu wasa'ilu da'afa da sauran masu rauni yawa masu rauni wal masakin da miskini a tausaya masa wattawadi'u ma'ahum da kankan da kai tare da su a zauna wata rana cikin da kai da 'ya'yanku ku ci abinci wata rana da kai da talaka angonku a ci abinci kuma wallahi in mai dukiya zai irin wannan tsarin zai ji daɗi kawai kai da kada daga kasuwa ko daga ofis ka fito da tabar maka kawai da kai da mutanen anguwa a zo a ci abinci to malam ka ɗauko kanka wani tsari na arziki zai ta karuwa sannan ka ɗauko kanka security daga Allah wa'annan mutanen da ke gani da zarar sun ji za a yi maka wani abu su ne za su maka difa'i ba wanda ya sai ta baka so da ka ba burgewa ba ne ka yi gida da gate guda uku da masu gadi guda uku da karnuka guda uku ba burgewa ba ne fito ka zo layi ku fito a shimfiɗa tabarma a kawo abinci kala-kala daga gidanka su ma ka ce ku kawo naku har da su kawo nasu a hada a ci don ka nuna ma Allah ka gode da matsayin da ya maka kun gane shi ne mi wa tawadu'u ma'ahum wa khafdu janaha lahum da kuma kankan da fuka-fukai gare su ma'ana ka zamanto mai risina musu ka nemi da kanka kai ba kowa bane kuma da kanka kai ba kowa bane kun ji abin da wannan babin ke nufi wannan babin yana nufin babi ne da za a karantar da kai ya za ka rinka tausayin marayu da kuma yara mata ko ka ce mata gaba daya da kuma masu rauni da miskinai da kankan da kai da tawadu'u da nuna kai ba kowa bane a tare da su
a zo a za a yi auren makwatanka kai ne za ka zo ka tsaya, an yi rasuwa kana gaba kuma kai ne mai kudin layi kuma kai ne mai kudin anguwar, to Allah zai maka gata. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce waqfiz janahaka lil mu'minin, ka kankan da fikafikanka ga mummune. To mutum na da fikafikai ne a abin da ake nufi dama ai shi fikafikai ba suna sama ba, fikafikan kowane tsuntsu suna sama ne, to ai wannan kamar fifike ne nan, saboda ba a san kana daga waɗanda suke ƙasa da kai, kana daga musu fikafikai, kana nuna musu kai wani abu ne. A ka zama to yanzu wannan da manzo Allah yake waqfi janahaka lil mu'minin fa ina sauka fa qul inni anan, ka zuwa karshen suratul hijr ko. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum, ka hankurtar da ranka, ka haƙuri ka zauna ma'al ladina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke kiran ubangijinsu bil ghadati da safiya wal ashi da kuma yammaci, yuriduna wajhahu, suna ba dan komai su tsaya suna azkar din safe da yamma, suna ne ubangijinsu shine yuriduna wajha. Wala ta'du aynaka, ka daina daga fukafukanka da kuma juyi da idanuwanka anhum akan su, turiduna zinatal hayatid dunya, dan neman kawar rayuwar duniya, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratul kafi aya ta 28. Wa qala ta'ala, kuma Allah mulkin sarki ya ce fa ammal yatima, amma haga maraya fala tanhar fala taqhar, kare ne mai taratsi. Wa amma sa'il, amma mai roko mai tambaya mai roko a bashi fala tanhar, kaka mai tsawa, kaka hana shi. Duk ana son ka zama to kai balansin din su. Maraya ne zo, wallahi babanmu ya rasu, muna bukatar kudin makaranta, ka gode ma Allah da Allah ya sa kai kana nan dare, ga wannan ya zo kuma kai ka da abin yi, me kake bukata, wace makaranta ce, je ka biya, ka ga abin da Allah zai maka a cikin arzikinka. Ai inda a ce akwai ya kamata, mun san ya kamata duk wanda Allah ba shi arziki yana da foundation ko yana da tsarin marayun da duk suke ango su an karsu suna ƙarƙashin shi. Makarantar islamiyya nawa ake biya boko, wani makarantar boko suke zuwa, suna zuwa wani makarantar boko na gwamnati, to an cire su za a maida su na gata, ka maida su na kuɗi ka rinka biya. To kai ma in kan mutu Allah subhanahu wa ta'ala zai tsaya maka. Waqshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu, kana son ka samu bayan naka a kula da su, Allah ya ba mu iko. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce ara'aita alladhi yukadhib bid-din, shin ko kaga mai kare ta ranar tashi sakamako, addini shine al-hisab kama tudinu tudan, kaga mai kare ta sakamako yana kare ta ranar tashi yana ganin ƙarya ne, ba za a yi sakamako ba za a yi safi ba. Fa dhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda ke tunkuɗe maraya, in yanzu zai walakanta da shi, kuma wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa wajen kiciyar da miskinai. Allah ka tsare mu. Suratul Ma'un aya ta 1 zuwa ta 3. Hadisi an Sa'id ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, daga Sa'id ibn Abi Waqqas Allah ya kara masa da ya ce kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam sittat nafaran, mun kasance tare da manzo Allah mu mutun ba mu kai 10 ba dai, 9 shidda, ma'ana mu shidda, in an ce nafar daga 1 zuwa 9, kun gane. Wa kana fil madinati tis'ati rahatin, suma nafar shine nafarun min al-jinn yastami'una al-Qur'an, mun gane. Su shidda sun kasance tare manzo su shidda sallallahu alaihi wasallam. na ma nake. Fa qala al-mushrikuna, sai mushrikai suka ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utrudu haula'i, qala wa'annan ka ture su, me da su gefe, la yastari'una alaina, saboda kada su mun shishigi, ba ma son ganin su anan, ka me da su gefe. Wa kuntu ana Sa'd ibn Abi Waqqas, ce a wani lokacin ni ne, wa ibn Mas'ud da Abdullah ibn Mas'ud, wa rajulun da wani mutum min Hudhayl daga kabilar Hudhayl, wa Bilal da Bilal, wa rijal da wasu mutane, lastu usammihuma ay lastu wa rajulani da wasu mutum biyu, lastu usammihima, ba zan iya tuna su a yanzu ba, ko ya manta ko kuma baya son ya ambace su. Ma'ana su wa'annan mutanen da Sa'ad ibn Abi Waqqas da wasu mutane cikin kabilar Huzayl, wani mutum cikin kabilar Huzayl, da Bilal bin Rabah
da wasu mutane guda biyu wanda ya manta da su suna zaune tare da manzo sallallahu sai wa'annan mushrikai suka ce suna su zo manzo Allah amma sai wa'annan mutane sun tashi domin kar su samu da baki cikin maganar mu ba ma san raini kar su zo su rena mu ka san ko yanzu haka ake ina son zuwa wannan amma yara da arena ka to ka san da ce ba maki yaran nan da saboda su ne ake ruwan sama ruwan sama da ake muku ba maki saboda su ne kana son ka rena su to ni ya zan zo cikin talakawa to ai saboda talakawa ne kila ake maka ruwan sama kila ma saboda talakawa ne ke samun riban kasuwancin ko aikin ka ke samun riba a cikin rayuwanka fa waqa'a fi nafsi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah an yaqa sai wani abu ya dirsa a cikin zuciyar manzo Allah a ran manzo Allah ma'ana ya so ya kyale su ya zai kula da wa'ancin mushrikan saboda mi za su zo su tattauna da manzo Allah ne shi kuma yana kwaɗayin musuluntarsu yana ganin ai musulunta za su yi saboda haka bari ya ba su dama su wa'annan kuɗin tashi kuɗin ba mu wuri har manzo Allah so ya haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allahu akbar fa hadatha nafsuhu ransa ya fara dinsa masa nabu fa anzalallahu ta'ala sai Allah suka da wannan aya wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha kada ka tunkuɗe wa'anda suke ambaton ubangiji su safiya da yammaci suna nufin fuskar Allah subhanahu ta'ala ma'ana suna son su ga Allah ran tashar kiyama suna yi dan Allah da ikhlas kaga ture su sai manzo Allah ya fasa sallallahu alaihi wasallam wannan ba zargi bane kwaɗayi ne da manzon Allah ke yi in kana sunna in kana addini kullum gurin ka mutane su gane addini in kana da'awa kullum mai da'awa suke kowa ya gane abin da ake nufi ya dawo baya daga cikin wai wannan tabi'a ta mai da'awa ka je yana jin haushin wanda ya shiru a shi suke kowa ya gane gaskiya bai gaskiya kowa ya gane gaskiya so da haka manzo Allah kwaɗaituwa yayi akan su to ashe ba haka bane sai Allah ya hana shi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Hurairah wa Abi Hubayr Aid ibn Umar al-Mazini wa huwa min ahli bai'atul ridwan wannan mutumin yana daga cikin wanda suka bai'atul ridwan ma'ana suka bai'a da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba wannan aya ta gama da duk wannan shi'a laqad radiyallahu 'anil mu'minin tabbas Allah ya gama yadda da mu'minai in ka ce baka da Abubakar Siddiq ba to kai awa karan motsa biya Allah ne ce yarda da su idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim Allah ya sa muke cikin zukatansu ba kai ba Allah ne ce ya sani Allah ka shirya da zukatanmu yace anna Aba Sufyan ata ala Salman wa Suhaybi wa Bilal fi nafarin faqalu Abu Sufyan Aba Sufyan shine mutumin nan da suka je wajen Hiraql dogon hadisi nake cikin sahih Bukhari a lokacin bai musulunta ba manzo sun yace da su wane ne ke da kusanci da annabi Muhammad sai ce gani yace to zo a yi tattauna da kai inji shi wannan kai Hiraql yace gani yace to yace ba mu labari wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana mai tambaya na bada amsa ya addinin sa in an shiga ana fita aka ce a'a shin ana fita saboda tsanani da kuma da azautarwa da wahala yace ba mai fita dan wahala addinin nan me yake kiran ku akai ku bautawa Allah shi kadai kan mu hada shi da kowa mu sada da zumunci mu yi kaza mutanen da suka shiga cikin addinin karuwa suke ko ruwa ce kai yazidu da suna karuwa ne karuwa suke ya tambaye shi kaza shin talaka ne ko yace talakan talo ne cikin mu talaka ne maraya ba kuma duk da haka ake shiga addinin sa sai ce wannan mutum da ke ba labari sai dugadugan addini sai sun zo nan wurin kuma haka akai Hiraql kenan ka sun ya musulunta gaba a lokacin da ya so kai musulunta a lokacin ya so yi mutanen su dubara ya ce ya musulunta suka ce ina ta yaya zai musulunta ai wallahi bai sai in sirri aka yi wake to shine Abu Sufyan Allah ya kara masa yadda to wannan sahabi ya ce suna zaune sai ga Abu Sufyan ya fito ata ala Salman Abu Sufyan ya zo ya wuce a lokacin Salman al-Farisi yana wurin wa Suhaib Rumi su ne wanda suka sha azaba wa'inda mutane su sha azaba a zamanin a farkon musulunci Bilal Suhaib Rumi Ammar bin Yasir da baban shi Yasir da maman shi wannan mai sunanta ma Sumayya su ne farkon wa'inda ita Sumayya ma ita ta fara shahada a musulunci sun sha azaba Bilal ya sha azaba
khabbab bin arat, sun ci ammar bin yasir. Umar dan Khattab kwantar da su za su kwantar da su lokacin Umar bai musulunta ba, a kwantar da su kan tsauni dutse ko kan tanda ba riga, wuta na tashi, wannan za ga mai, wannan fatan jikinsu, naman jikinsu yana gangara a ƙasa, ana musu azaba don su bar musulunci. Suka ce ba wanda ya sa, sai dai su mutu. Su ne suka tsayu suka gina bishiyar musulunci da jininsu da lokacinsu da dukiyansu. Musulunci bishiyar ta nuna, ta yi ƴaƴa, ta yi fure, ta yi ƴaƴa, ta kankashe ƴaƴan ma aka shuka su a wani wuri har suka zo Najeriya, har suka zo garin Mina, aka zama musulmi. Su ne wallahi wa'annan mutanen, Allah ya kara musu yadda. Sahabbai baka isa bane, shi yasa manzo Allah ke cewa lahu anfaqa ahadukum mithla dhahabin uhud dhahabin ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Yace wallahi da ɗayan ku zai ci yadda dutsen Uhud na zinari, ka ɗauko kuɗi zinarin da ya kai nauyin dutsen Uhud, ka ce ka ba addinin musulunci dan Allah, kila ma da kai ba wanda ya san da kai sai wanda kai ma dan Allah kai. Sahabin manzo Allah ya ɗauko rabi tafin hannunsa haka, kai rabin ma tafin hannu, in ya baya sai ya wuce ka wallahi, saboda matsayinsu. To da ya zo Abu Sufyan din zai wuce, faƙalu sai su suka ce ma akadat ok naka akwai wallahi ma akadat suyufullahi min aduwullahi fa akadaha. Sai suka ce wallahi takubban Allah ba su kama wanda ya kamata su kama ba, ma'ana takubban Allah ba su kashe wanda ya kamata da aka kashe ba. Shine Abu Sufyan a lokacin suna nufin ai ya kamata a ce an kashe shi, a lokacin bai musulunta ba, da ma shi ma an kashe shi, kamar suna faɗan haka. faƙala abubakar siddiq radiyallahu anhu, sai abubakar siddiq ya ce Allah ya ƙara masa yadda, ataquluna hadha li shaykhin quraish musayyiduhum, yanzu kuna faɗan wannan magana ga tsoho dattizo wanda ke magana a jinin qurayshawa, kuma sanin shugaban qurayshawa kuke faɗa ma wannan magana? Ku ma'ana kamar abubakar siddiq ya ce ku ba wasu abu ba, ku su waye kuna faɗa musu wannan maganganun? Gashi shugaba ne shi, babba a cikin qurayshawa, shugaba a cikin qurayshawa, kuna faɗa musu irin wannan magana? fa'atan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa akhbarahu, sai suna baka yanzu jin manzo sai ba shi labari ga fa abin da ya faru. Abu Sufyan zai wuce, ga Suhaib ga Bilal suna magana, sai suka shigo da cewa ai takubban Allah ba su kama wanda ya kamata su kama ba, shine suna nufin Abu Sufyan. Sai na faɗi magana ce ya za su faɗa mini magana, su ba wasu ba. Abubakar sai kai bijiro manzo sun da magana, faƙala sai manzo Allah sun yace ya Abubakar, ya kai Abubakar, la'allaka aghdabtuhum, kai fa tabbas ka fa bata musu da rai fa, maganar da ka faɗa ba ta musu daɗi ba. La'alla anan ba wai kila ba, a tabbas maganar da kai ta bata musu da rai. Manzo Allah na ba labari duk da ba a gaban shi akai ba, domin irin wannan magana tana bata rai. Su suna ganin abin da suka faɗa ai musulunci suke nuna ma izza, yanzu karfin suke nuna, shi kuma yana musu ai wannan mutumin ma na da izza, yana da matsayi, saboda yanzu kamar ya kaskantar da su ne. Sai manzo Allah ce fa ka san da cewa ka bata musu da rai, abin da ka faɗa ba su daɗe shi ba, ka faɗa bata musu da rai. La in kunta aghdabtuhum, in fa ka bata musu da rai, faqad aghdabtaka rabbak, to ubangiji kuma ya fice da kai. In dai wa'intan talakawan su Bilal, in dai ka bata musu da rai sun yi fushi, to Allah ma ya fice da kai. Kuna gane karatun nan? Yanzu ana son a nuna maka ashe kar kai sakaci ka daina talaka, kana ganin sa walakantacce, kana iya fushi da shi, Allah ya fushi da kai wallahi, domin baka san matsayinsa a wajen Allah ba. Kila yana ga cikin aka sama Allah al-abarra, yana ga cikin mutane suka yi rinsu Allah zai wartar da su. Saboda haka ana nuna maka ka yi kokarin ka, komi matsayinka, komi girmanka, komi rawaninka, komi iliminka, komi mukaminka, wanda suke ƙasa da kai talakawanka kar ka rena su, domin in ka yi fushi da su ka rena su kai musu wulakanci. Irin yadda za ga wani ya zo ya mai talakawa tsawa, wani ya shigo cikin anguwa da moto ya shiga cikin ruwa ya watsa musu ruwa, to in Allah ya fice da kai fa akwai matsala, Allah ya kiyaye. Fa atahum, sai abubakar suka dawo wajen su, fa qala sai ce ya ikhwata, ya ku yan uwana, aghdabtukum
na bata muku da rai, na fusata ku dan Allah? Qalu suka ce la, a'a ba abin da ya faru, wallahi baka bata mun da rai ba. Yaghfirullahu laka ya akhu ya ukhay, Allah ya gafarta maka ya kai dan uwanmu, ya kai dan karamin dan uwanmu, ma'ana tasgirin akhu. Allah ya gafarta maka. Yanzu sannan su talaka masu neman suna baka mai gafara, an wuce wurin kenan, sun yafe musu kenan, an wuce wurin, Allah kuma ya gafarta musu. Qauluhu da yace ma akhadha ay lam tawfi haqqaha minhu, ma'ana wai haƙƙin takubban ba samu haƙƙin su ba daga wajen waɗannan mutane irin su Abu Sufyan a wannan lokacin. Wa qawluhu ya ukhay ruwiya bi fathi al-hamza wa kasr al-kha, an rawaito shi da wannan hamza fata a ce akhi ko an rawaito shi kuma da damma wa taqfif al-ya, wa ruwiya bi dammin an rawaito shi da yin damma na hamza wa fathi al-kha da yin qa'un fataha wa tasdid al-ya da kuma yawan ayyukan shadda. Wannan malam na fassara mana idza kira sunna abu. Wa an suhayl wa an sahal ibn sa'id qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa kafir al-yatim fi al-jannati hakadha wa ashara bi sababa wal wusta wa farraja bainahuma wa kafir al-yatim al-qa'im bi umurihi. An samu hadisi daga sahal ibn sa'ad as-sa'idi, Allah ya kara masa yadda, yace mun za san ya ce ana wa kafil yatim, ni da mai kula da mai maraya, da mai kula da maraya, mai tsayawa yana kula da shi, yana kula da haƙoƙinsa, yana ɗaukar nauyin makarantarsa, yana kula da abincinsa, ni da shi in ji manzo san fil jannati, a cikin aljanna ka hataini, kamar haka muke. Kuna ji? Ka hataini wa ashara bis sababa, manzo Allah yana wannan yatsa, wal wusta da wannan ta tsakiya, wa farraja bainahuma, sai haka da ni da mai kula da maraya kamar haka muke cikin aljanna. Muna dai makautaka, amma dai ba za a kamo juna ba. Kuna gane ci sai farraja baina asabi, farraja bainahuma. Mali yace wa kafil yatim, abinda ake nufi kafil yatim alqa'imu bi amrihi, mai tsayuwa akan al'amarin maraya, wanda ya tsayu akan al'amarin maraya. Mu ƙara hadisi dai sai mu tsaya. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كافل اليتيم له ولغيره, manzo Allah ce mai kula da maraya nashi ne ko na waninsa, kila na dan uwanka ne, kila na wasu makotanka ne, kila na anguwanka ne, kaga naka ko na wani. ana wa huwa ka hataini fil janna, ni da shi kamar haka muke cikin aljanna. Wa ashara rawi wa huwa malik, mai ruwaya Malik ibn Anas kenan, ya nuna yatsansa bisababa wal wusta. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, kuma zalunci al yatimu lahu wa li ghairi, maraya nashi ko wani sa, ma'ana ko abinda ake nufi qaribahu, na kusancinsa, makusancinsa, maraya na kusancinsa, au li ajnabiyyin minhu, ko kuma wani na nesa da shi, ba dangi iya ba na ba, amma dai ya jawo shi gefe, ya jawo shi kusa da shi. falqurbi mislu an tukallafa ummuhu aw jadduhu aw akhuhu aw ghayruhum min qurbatihi, wallahu a'lam. Abin da ake da kusanci anan shine ɗaukar nauyi na mamansa ko na kakansa, ko na maraya na kakansa ko na mamansa ko na wani har zuwa na ƙarshe. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a cikin wannan makaranta daidai, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Ubangiji Allah ya ɗauki musulunci da musulmi kusan kafirci da kafirai. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta Najeriya, ya amintar da mu dare da rana, ya mana jagoranci, ya ƙara mana ilimi mai amfani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.